sallallahu alaihi wasallam shi ma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa wajen yaye bala'i. An fahimta ko? Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a wace siga, ko a gajeruwar siga, ko a siga ta salatul ibrahimiyya, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, domin yana yaye bala'i, yana tabbatar da alkhairi, yana tabbatar da soyayyar Allah tabaraka wa ta'ala ga bawansa ko ga bayinsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Ko Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mu yawaita wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda yayi masa salati sau daya, Allah tabaraka wa ta'ala zai masa salati sau 10. Ina fata an fahimta. Don haka mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala zai tausaya mana, ya yaye mana bala'in da muke ciki. Allah ya karbi addu'o'inmu da ibadunmu. Allah ya ba mu sa'a. Na'am. Allah Ahmad. Na'am. Mata ce Wednesdays, Saturdays. Haka. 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 Ita gama wani part. Haka. Na'am. Ita gama wani part. Na'am. Wacce buwatuwa jama'a haka. Haka ne. Wannan shine wato wata nukda da naso a raina naso na yi kira a kai, amma kuma wato misali sai na manta cewa lallai wajibi ne, kuma muna kira ga gwamnati yayin da gwamnati take ɗaukar matakai na dakile yaduwar wannan cuta, to kamar yadda na faɗa cewa wato ainihin misali abin nan muna cikin wani irin rayuwa ta hannu baka hannu ƙwarya. Akasarin mutane suna cikin rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Sai an fita a wannan safiyar za a samu abin da za a ci a wannan ini, mafiya yawan gidaje. To kuma wato yayin da gwamnati take ɗaukan wannan matakai masu tsauri na daƙile yaɗuwar wannan cuta, to wajibin gwamnati ne ta tabbatar da ta kawo matakai na sauƙaƙa ma al'umma rayuwa. Wajibin gwamnati ne ta ɗauki matakai na sauƙaƙa ma al'umma rayuwa. Wannan yana daga cikin abin da gwamnatin tarayya ta yi, ta ce ta rage kuɗin man fetur daga 145 zuwa 125. Wannan mataki ne, amma wajibi ne gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su ɗauki matakai. Gwamnatin tarayya ta ce ta fara conditional cash transfer ko? Conditional cash transfer, kuma ta sauƙaƙe biyar trader money da market money waɗanda suka karɓa. To amma an ce da kare ana biki a gidansu ko? Ya ce na gani a ƙasa. Don haka yana da kyau wannan conditional cash transfer ɗin mu rika ɗan jin mutane a kewayenmu suna ce su ma sun samu wannan conditional cash transfer ɗin. Za ka ji abin da gwamnatoci na wasu ƙasashe suka ɗauka na matakai. Yanzu kamar maƙociyarmu Nijar sun hana wannan zirga-zirga, amma sun ce sun yafe kuɗin wuta da ko kuɗin ruwa ne? Da kuɗin ruwa ma mutanensu an yafe wannan na wata 2. Kaga duka waɗannan matakai ne na sauƙaƙawa. Mu ina ganin a nan garin ma ya kamata mu ce yayin da aka hana wannan zirga-zirga, to a yi ƙoƙari a ɗauki matakai na samar da ruwan sha a cikin gari. Gwamnati ta ɗauki matakai na samar da
ruwan sha. Yanzu ka ga yadda ake gogoriyo a rijiyoyi da asuba, ake gogoriyo neman yadda za a samu ruwa. Abin nan fa ya kamata gwamnati ta hararo abin da za ta tunkara, musamman a ce babu ruwan sha. Ba zai yi fa a daƙile mutane ba a gida, musamman in babu ruwan sha. A samu ruwan sha a cikin gari. Wani zumin fa ko in yunwa ta yi yunwa, ko ka samu kaɗan kurɓi ruwa, ko kaɗan samu sa'ida yana da kyau. Amma aka ce babu ruwan ma da za ka sha, ko kuma nan yanzu zuwa karfe 7 wannan rijiyar da ake ta ɗiban ruwa, in aka ɗebo maka ruwan ba za ka iya sha nan take ba, sai ka ajiye ruwan ya kwanta kafin ka sha, ko ba haka ba ne? To don haka duk wasu hanyoyi da matakai da za a ɗauka a gwamnatance na sauƙaƙa wa mutane, ita kuma gwamnati ita ta fi sanin irin hanyoyin da za ta bi da irin matakan da za ta bi na sauƙaƙa ma al'umma. Tana da mutane da muƙarrabai da mashawarta waɗanda suke rayuwa a cikin al'umma, waɗanda suka san halin tsitsitsi da halin hannu baka hannu ƙwarya da ake ciki a cikin al'umma. Ya kamata mashawarta gwamnati su ba ma jami'an gwamnati, musamman wannan kwamiti task force da gwamnatin jiha ta kafa, ya kamata su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanunsu, su san halin da al'umma take ciki yayin da ake ɗaukar wannan matakai, su san kuma wasu matakai ne wato ainihin misali ya kamata su ɗauka don sauƙaƙawa al'umma. Bayanan da muka yi waɗanda suka gabata bayanai ne waɗanda suke na taimakawa kanmu. Ina fata na fahimta, wanda kamar yadda muka sani duk abin da gwamnati za ta yi, mu mun sani duk abin da gwamnati za ta yi, wallahi gwamnati ba za ta iya share mana hawayenmu gaba ɗaya ba. Ba ta ma da resources ɗin, gwamnati ba ta da dukiyar da za ta iya yaye mana damuwarmu gaba ɗaya. Ita ma gwamnati da muke cewa ta taimaka, muna nufin ta sassaita ne ma al'umma, ko ta sassauƙa wa al'umma ne, ba wai ta yaye maka damuwarka gaba ɗaya ba. Dole mu kuma a al'ummance sai mun ba da tallafi a junanmu, kuma mun haɗa hannu da gwamnati mun taimaka mata wajen sauƙaƙa ma al'umma da sauransu. To wannan shi ne abin da ake bayani. Allah kuma ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا وحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم يسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. الحمد لله. الحمد لله ما شاء الله.
alaikum salam. Dr. Lafiya Galau. Allah ya